darasi ba tare da wata matsala ba. Saboda haka ne aka girka wato kalasoshi daban-daban guda biyu a cikin kowace arrondissement cikin guda 5 da ke kunshe a cikin wato wannan jiha ta da magaram. Wannan yana daga cikin hanya mafi ala domin inganta sha'anin ilimi, magana da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu, shugaban jamhuriya Malam Muhammad Bazoum cikin tsarin shi na raya Nijar sabuwa da ake kira da suna Program de Renaissance Act Droit. Ga kaɗan daga cikin abin da Abdulrahim Balarabe shugaban majalisar birnin da magaram ke bayyanawa. A cikin rara ta man fetur wadda ake ba jihar da magara, garin da magaran ya samu wajen miliyan 100 da miliyan 23. Kamar yadda doka ta nada miliyan 13 za mu yi aikace na yau da kullum, kan biyan albashi kan sai ka kuma miliyan 110 su ne aka ce a sa su cikin hanyoyi wanda za a yi wa'ansu abubuwa wanda jama'a za su amfana da su, bangaren makarantu, bangaren asibiti, bangaren ruwan sha, bangaren muhalli. Su ne dai abin da aka zana inda ake iya kashe wa'annan kuɗi. To mu da muka yi zama a nan da ta zauren shawara namu na Conseil de Ville da Magaran, sai muka ce to a gaskiya fi sabilillahi mun fuskanci cewa mun ja baya kwarai game da ayyuka na makarantu a nan gurin. Gaskiya mun ga samu koma baya, to sai muka ce to a cikin wannan bangare na lakwal a nan za mu zuba gaba ɗaya kacukan wannan kuɗin da muka samu, muka zuba su menene zami ya kamata mu gina kalas ita wannan ekwal in birni sud ba lakwal ɗaya bace ba, lakwal ce amma mai lakwal 6 a cikin ta. Ita waccan ekwal in wala lakwal ɗaya ce amma mai lakwal wajen 8 a cikin ta. So su ne muka gani ya kamata mu gewaye su. Akwai matsala ta banci inda yara suke zama, sai muka ce mu fara daga tabulban 1000. A yanzu a nan cikin hilin meron wannan za ku ga tabulban 1000 wanda za mu kai mu raba cikin lakwal. Bugu da ƙari ne magashin garin da magaram shugaban majalisar birnin da magaram ɗin tare da rakiyar wato waɗannan wakilai da ke kula da sha'anin ilimi bayan wannan zagaye da suka yi ya yi amfani da wannan dama domin kai safifiyar guda zuwa ga ƙwararren 'yan kwangila waɗanda suka tafiyar da aiki tukuru cikin tsanaki da kuma ƙwararren ma'aikata waɗanda su ma suka bi wannan aiki sau da kafa. Haka ya isar da wani babban kira zuwa ga dukkan wato ƙungiyoyi na uwayen ɗalibai da wakilan nan na kojes da malaman makaranta a gama karfi da karhe daya domin ya zamanto an yi tattali kuma an ci moriyar waɗannan kalasoshi hanya mafiya ala ta da duk wani tashin hankali na gobara da muke gani a kalasoshi wato na haƙƙi ko kuma na zana ko kuma na kara. Wannan hanya ce mai kyau ta bunƙasa wannan sha'anin ilimi cikin sukuni nagartacce. Masu kallon da sauraron mu iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da